za mu rabe ba. Matashi, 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 matashi. Nawa? Maganin masu ne. Kai, na baka ji haka ne wai. Tana canza suwai batan tana zance ita da wani. Suwai ban, wallahi ita na gani. Ni za ta ci awala. Na rantsa da Allah ita ce da wani akan kunan nan kuma ka zo mu je gani. Lalle ma wannan. Me kike da wannan garan a nan gurin? Kamar ya me nake da wannan garan? Wannan wani irin cin amana ne? Wannan waya kuma baby. Ni ma ai na kika samu wannan jiba. Kai wa kake ciwo baby? Daga ina kake? Ba sani ba. Ka ganka fa. Ai shiga ta buta ka. Wallahi dan bola. Na ga miki ki daina kula irin waɗannan. ban gane ba. In ban da bolanci. Ka zage ni. Baby, ka san waye Allah zan sumar da shi. Ya san waye ka cutar da shi, kar ka sake ka taba shi. Kar ka Haka muke sake da ka ke? taba shi. A kar ka sake ka taba shi. Na rantse da Allah akan ki. Wallahi akan wannan garan. Wallahi sai na sa Kar ka kuma ce mai gara ba gara bane ba shi. Gara mun kai shi. Dan Allah dan annabi ka yi hakuri ka kyale shi kar ka kashe shi. Ai bai da ku ba. Na hakuri da san shi dan Allah dan annabi ka kyale shi. Kyale shi ai ya da ku bashi. Ko daɗi kai da ke ba za mu rabe ba. Rabu da shi. Rabu da ruwan sai. Ai bai Ko daɗi ni da ke ba za mu rabe ba. Ko daɗi ni da ke. Ayo!